Top Arewa TV, tashar al'umma. Shi masoyi yana da gaggawa, wuri na yayi aka fuskar kayan can ta yi fresh na dirkusa akan gwiwata idan kuskure ki lafiya garan kin kama mini har magana ilman jina kana bi kauye na koma birane dole na ganki kallon kauna shi biyar arewa sirrin da ke cikin raina duka ne zan bayyana soya izirziɗi na naka tsarin zubinki daidai ne ya kama zuciyata ne. Assalamu alaikum masoya kamar kullum suna na sosai wanda kuka fi sani da su a wannan karan yana sanar da kafatan masoyana da suke garin Gusau zan gabatar da ƙararren wasa a Taula yin sarki a ranar 27 kada ku a baku da mai wasa ne wanda ban taɓa gabatar da irinsa ba domin ban taɓa zuwa na yi wasa a wani yanki ba a wannan kare kuma na masu Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fatima Ahmad Adam wacce aka fi sani da Fati Zinariya. So jama'a masoyan kallon fina-finan Hausa kala-kala ko wance masoyan shiga YouTube kuna kallon duniyar YouTube ku kasance da kallon comedy din Adam Tsaurayi saboda zai saka muku da comedy kala-kala da zai sa ku nishaɗi da farin ciki wanda zai yaye muku damuwa domin ni kaina baya wuce ina kallo a koda yaushe domin yana yaye min damuwa. To assalamu alaikum. Tsarin zubinki daidai ne ya kama zuciyata ne. Assalamu alaikum masoya kamar kullum suna na sosai wanda kuka fi sani da su a wannan karan yana sanar da kafatan masoyana da suke garin Gusau zan gabatar da ƙararren wasa a Taula yin sarki a ranar 27 kada ku a baku da mai wasa ne wanda ban taɓa gabatar da irinsa ba domin ban taɓa zuwa na yi wasa a wani yanki ba a wannan kare kuma na masu Top Arewa TV, tashar al'umma.